Computer operator. Wanene computer operator? Computer operator wani ma'aikaci ne na musamman wanda aka ajiye shi domin lura da yanayi da kuma zirga-zirgar kwamfuta ko kuma ma'ajiyar bayanai a kamfani, ma'aikata ko kuma ofis. Haƙƙin computer operator ne ya tabbatar da kwamfuta ko kuma database wato ma'ajiyar bayanai ta ma'aikata tana yin aiki yadda ya kamata. Wato ya lura da yanayinta musamman zirga-zirgar kaiwa bayanai wato network kenan a dukkan ɓangarori na ofis na wannan ma'aikata ko kuma wannan kamfani. Menene aikin computer operator a ma'aikata, kamfani ko kuma ofis? Wato role da kuma responsibility na shi computer operator a ma'aikata. Haƙƙin computer operator ne lura da numfasawa da kuma lafiyar na'ura ta wannan kwamfuta, musamman na'urar da take kula da bayanai da kuma abubuwa masu muhimmanci a wannan ma'aikata. Saboda a mafi yawancin lokaci ana ajiye computer operator a irin waɗannan manya-manyan kwamfutocin. Abu na biyu shine haƙƙi ne na computer operator wato aiki ne na computer operator ɗan ƙaramin gyara wato troubleshooting na irin waɗannan kwamfutocin da yake aiki da su ko kuma ƙananan kwamfutoci na kusa da shi. Sannan kula da kuma adana bayanai na ma'aikata wajibi ne ko kuma haƙƙi ne na computer operator, musamman wanda aka ajiye shi a kwamfuta wacce take lura da database na wannan ma'aikata. A matsayinka na wanda yake so ya zama professional computer operator kuma ya samu role ko kuma matsayi ko kuma ya samu aiki a matsayinsa na computer operator, yana da kyau ka koyi waɗannan skills ko kuma ilimi irin su problem solving skills wato yanayi da kuma tunani da fikira na magance matsala ba tare da ka kira wani ba. Communication skills, wannan ma skills ne mai matuƙar muhimmanci. Good computer knowledge wato ka samu ilimin kwamfuta sosai, ka kasance ƙwararre. Sannan yana da kyau dukkan wanda yake so ya zama professional computer operator ya samu ilimi na operating system, various operating system irin su Linux da kuma Windows. Sannan knowledge na reporting skills, idan misali ka samu matsala wacce tafi ƙarfin iliminka ya kasance ka san yadda za a yi ka yi gaggawa ka samu ka yi reporting a inda ya kamata. Da kuma confidentiality kamar yadda na faɗa a baya, so da dama ana ajiye computer operators ne a irin ma'ajiyar bayanai na ma'aikata saboda shine yake buƙatar lura na musamman wato database na ma'aikatu ko kuma kamfanonuwa. So yana da kyau dukkan wani wanda yake so ya kasance yana so ya zama computer operator ya samu discipline wato training na riƙe sirrin ma'aikata. Waɗanne ayyuka ne da wanda ya zama professional computer operator ake expecting ko ake tunani zai samu? Akwai ayyuka irin su user support specialist, wato idan kamar yadda na yi bayani shi computer operator yana lura ne da kwamfuta wato musamman kwamfutar da take kula da information na ma'aikatu, to ya kasance zai iya supporting ɗin wani wanda yake da wata 'yar ƙaramar matsala a kusa da shi. Akwai kuma mainframe operator, akwai kuma database management. Idan muka ce database management, kula da bayanai wadda kuma adana bayanai na wannan ma'aikatar da yake aiki da ita. Network administrator shine kula da zirga-zirgar bayanai a wannan ma'aikatar. Idan aka ce network administrator a nan shine because a yanzu yawanci ma'aikatu za mu ga suna da database kuma suna accessing database ɗin ne. Kana wannan office ɗin za ka iya samun bayani na wannan ma'aikatar kana zo ne. So wajibi ne a matsayinka na computer operator na mai lura da wannan ya kasance kana ƙoƙari kana maintaining smooth wato yanayin samun bayanai ya kasance very easily za a same shi a cikin sauƙi. Domin samun bidiyo irin wannan da kuma wasu makamantansu ko kuma videos da suke alaƙa da samun career development a harkar IT, a je a yi subscribing channel namu, a yi following ɗinmu, sannan a yi liking domin a ba mu ƙwarin gwiwa. Sai an ji ku.